Barka da zuwa tashar Bintukur TV. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mu albarka mun kamanta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ta haka ne da zarar mu ɗaura sabon shiri YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu barkanku da zuwa barkanku da ziyartar wannan tasha ta mu albarka. A yau na zo muku da wani albishir ne. Akwai wani class da za mu fara insha Allah a cikin wannan tasha ta mu mai suna Bintukur. Idan kana buƙatar shiga wannan class da za mu fara insha Allah zan yi bayani yanzu zuwa gaba cikin wannan audio da nake yi zan yi bayani akan abubuwan da ya kusa da halin shiga kuma charges fee na ma ba shi da wani yawa insha Allah amma za mu kaddamar da wannan charges fee din a cikin WhatsApp group namu amma iya mutum 200 kadai muke so a cikin wannan class da zamu dan gaskiya in wuce mutum 200 ko da ka zo ba za ka samu shiga wannan group din ba don saboda haka in kai mai bukata da shi kai gaggawan shiga kuma kurka tsorata ba za mu caje ka ba wani caji har ka zo ya zamana ka san yanzu abubuwa shi hankali daman duk wanda zai kalan wani abun da a taro alfa juna asiri ne to insha Allah a cikin wannan abun da zamu yi abubuwan sun kunsa yadda za ka koyi harkar sai da data yadda za ka samu kuɗi online yadda za ka yi farar program kuma da yadda za ka samu airdrop don gaba kai ma ka zama wani shahararren biloniya. To, ba sai na cika ku da wani dogon surutu ba. Insha Allah zan ajiye muku link din WhatsApp group a description. Da mai bukata sai je joining. In yi joining insha Allah a cikin wannan wata din. Insha Allah za mu kaddamar da wannan class din. Ba shi na cika ku da surutu ba. Sauran abubuwa insha Allah zan sanar da ku nan ba da jimawa ba. Shi ku jira mu zuwa wani bidiyo mu. Mun gode. Amma a gaggauta a shiga wannan abu saboda muna son fara class din ne nan da ba da jima ba saboda akwai wani babban airdrop da muke so mu sanar da ku insha Allah kuma zai amfani kowa daga cikin mu. Mun gode.